wanda tun kafin ma a ji ko ina na ga ɗaliban da makarantar shi da cewa sun ga Umar Hashim jarumin cikin Igbo State. masu kallon da sauraron mu shahararren ko fitacce a bisan amfani ne kuma jarumin Igbo State jarumin ne bako kuma wato Lawan Ahmad Wadarawi kuma Umar Hashim a cikin shirin Igbo State Rabe a cikin shirin so da yin mutuwa kuma jarumi a cikin shirin bugun zuciyar masoya za mu so mu ji kuma wannan gida da yake tafi da shi. Assalamu alaikum. Sorry. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. السلام عليكم. وعليكم السلام. كريمة. Sorry ba ku yawo guri ba. Ina ta karani. Allah ya amsa mana. Kusa wani abu? Kusa fara. Wato kullum idan ina kusa da ke kuma ina kallon shi ne ina ƙara gaba. Ina ƙara son shi a matsayin kuma mata. Saboda irin yadda yake bayyana da mutum. Wancan tana son ka. Wallahi kana sa ni ina jin kamar na fi kowace mace a duniya. Babu abin da ya janyo mana wannan shi ne sai biyayya ga iyayenmu da muka yi. Ka bi iyayen da ni ma na bi iyayen. Shi yasa Allah ya sa mana albarka a cikin wannan zaman aure da muke. Alhamdulillah yanzu ne shawara ta mai lafiya bayar ga 'yan mata masu tasowa ga sanin muna da kuma yawa a cikin gari da karkara akan idan sun je gidan miji me ya kamata su yi. Abin da ya kamata shi ne ku sani cewa iyayenmu su suka ɗauke mu suka ɗauke mu tun daga cikin wata 9 da kwana 10 suka yi naƙuda suka haife mu suka yi wahala a kanmu suka ba mu ci da sha sutura makaranta aka samu a islamiyya aka samu a boko duk don kar mu tashi mu kasance masu duhu babu abin da za mu saka musu shi ne sai dai mu musu biyayya ko kuma addu'ar Allah ya ji ɗansu ya gafarta musu shine abin da ya kamata mu za mu ji daɗin rayuwar mu na nan duniya da kuma lafiya. To alhamdulillah sannan ni wanda ɗan ƙara lokaci idan Allah ya sa an shiga gidan miji kuma a yi miji biyayya a zauna lafiya yi na yi bari na bari sannan samari su ma ina so in jawo hankalin su da su bi iyaye kuma su ma idan Allah ya haɗa su da mata wanda su tsora su tabbatar sun yi adalci domin wannan adalcin shi ne zai jagora zuwa gidan aljanna idan Allah ya kai mu ran tashin kiyama. Muna fata wannan jan kuɗi da muke ubangiji Allah ya sa ya shiga cikin zuciyoyinku daga mazan har matan ku Allah ya sa ya tasiri mun gode sosai. To mai gida ina godiya sai dai babu abin da zan tashi ne Allah ya maka jarabi da jarabin da ke cikin alƙur'ani Allah ya maka dafa'i da dafa'in da ke cikin alƙur'ani Allah ya haskaka fuskanka da hasken salatin Annabi sallallahu alaihi wasallam mune da kowa fatan alkhairi Allah ne da kowa gidajensu lafiya wayanda suke neman ilimi Allah ya ba su wayanda za su amfana da shi duniya da lafiya ai ya sani ai na san tana so ina son ka رب العزة عما يصفون آمين آمين والحمد لله رب العالمين
jarumi Lawa Ahmad Umar Hashim a cikin Inzasu. Muna godiya da wani tawaga ta karatu ta ba mu wannan gudunmawa. Ba abin da za mu ce shi godiya. Ya yi wata kira a ta ɗaya daga cikin